wai a zo ba na zo na faɗa wai sai shi ma hukaci ne zai baka yasa amin da arzikin manzan Allah ayan Allah da gimbiya kamar ka aure ta ka gama ne wallahi mai faɗa yau tana kamar in Allah da gimbiya ba abin da ya gagara Allah gimbiya ita gimbiyar an kusa ne ai gashi ne suna magana kafin Alhaji Ado Bayero ya rasa ka ya kira shi ya ce ya baka yasa sai ka auri gimbiya wallahi sai da ilo albishir albishirin ka nace sai ba kun yaya da aka sai ka auri gimbiya sai an yaya da yasa ai Alhaji Ado Bayero ba ƙwarai kuwa to amma wallahi ko kana sai kuma gimbiya kai ma to tunda babu shi ba akan kuɗi ne sarki su gimbiya ai Alhaji Ado Bayero ya bashi sanarwa gaskiya ne ko ba ka yare ne ina ji sai ka auri gimbiya kwanan nan nace Alhaji ka haɗa mutane a ji a yi wa sarki godiya domin a yi abin da za a yi gaskiya lokaci yana wai sai ai sarki ba ba ta da kai isa sai mai kudi sai Alhaji Allah ne fa yake ba bai yadda ba wallahi yau kwana biyu da mutuwa ba mu sake ido biyu da shi ba ya mutu shi ma ce to kaji ko duk wanda ya hana ma dai mutuwa yake kai aka wallahi ba zan hana ba kuwa ina ba na roƙi ai ba zan hana ba Allah ai da mutane ne da hinja yawa ai shi ne mutum bai da wani ai wallahi ba zan hana ba an Allah da kun yaya da gimbiya ne ma albarka Allah ya Allah sanya da kai Allah sanya da kai Allah za mu bidiyo mu kai za mu kai sarki ban ma sanya zan yi ado ba da isan da rayuwata ba to ina tsaka da karatun alkur'ani shi da wasu ka daga ado ba daga Ado Bayero ta zo ba mai gida na zowa da magana an ban yarinya ina mun yarinya tana munna ubanci ya ce da ni ma hukunci mai gida na yace saboda mai abinci da kai ma hukunci sai su ba an gaba nan ma ya ita je kaka nemo ukurɗa nan duk dai Allah bai ba to da igan kuma mutuwa ta to mar su fa ini ma ado ba ini ma ado ba suka haɗa gaskiya ne gaskiya ne aka da karatun alkur'ani a gidan mai gidan nawa sai na ga wani yaro ɗan ƙaramin ya biya ni kuma ya ci ga shi in wani mutum yake kawai ne wancan karatu na duba wasu kallon duk abin da aka rubuta na ce ba a ce ni alƙawari sai na ba ka gaskiya ne to kwana biyu sarki ce na ji na gani na zo na ce sarki ya bin yasa a ji a godiya sai wata sarki ma hukuci ne zai baka yasa to ita ta fara mutuwa da ta fara mutuwa wallahi ita ta fara a ranar juma'a nan ya kamata mu je a daura aure to a je ranar juma'a nan za a daura aure a shirya ni ma yana bada gudunmuwa zan bada gudunmuwa insha Allah biskin da alewa da abubuwa a ce makamin da addu'a Allah ya baka ranar juma'a ta tafi maka alkhairi Allah ya baka to kuma ne mika Allah kuma wannan ɗan adawa ne na ce Alhaji haɗa mutane a je aiwa sarki godiya ai zai ji daɗi sai ce wa sarki ba ba ta da kai shi ne to ƙarshen maganar wai so yake sunan matarka wai sunanta wai to ta yaya ya za ka gaya ma sunan matarka ai ba zai yi ba ya za a kawo muna hira da kai sai ce kuma ya sunan matarka ba zai yi ba ba za a gaya ma mata ta ce ba gaskiya ne ai ba za a gaya ba shi da Allah zai bashi to shi da Allah zai bashi ya turo mai ta har gidanmu har gidan ku ta wallahi muka yi hira da ita tace aure ni da ta ya dauke ko ɗan uwanka suna so ko ɗan uwanka ba ɗan adawa ne mutum uku ne sun tafi layira haku ba mu ba hanawa aure ku ina nan Allah kai mu yawa